A cikin shirin za ku ji cewa Iran ta karyata ikirarin shugaba Trump na cewa ta nemi a tsagaita wuta. Ukraine ta ce hare-haren da Rasha ta kai tsakiyar kasar sun kashe mutane 4 tare da raunata wasu. A Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta ce ta nasarar kubutar da wata mata da aka sace bayan an kashe mijinta tare da kama mutanen da ake zargi da hannu. Tun ranar da abin ya faru su ba ta garin sun ajiye lambar waya wadda suka nemi 'yan uwan ita wadda aka ɗauka ɗin su kira domin su yi ciniki. Binciken da muka gudanar yasa aka bayyana da ita wannan lamba. Yanzu haka muna da mutum 10 da aka kama. Har ila yau a Najeriya, baki sama da 800 ne aka gano cewa suna ci gaba da zama a kasar bayan wa'adin zaman su ya kare. Koya masana ke kallon wannan lamari? Babu yadda za a yi a ce ƙasa ta zura ido tana kallon jama'a daga kowane yanki su kasance suna ciki ba tare da an san da zaman su ba tare da kuma bin ka'idoji da kuma rike takardu na shaida na kasancewar su baki ba. Da yawa ai sakaci ne na hukumomin tsaro da shugabanni. To akwai duk waɗannan da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma sai na fara da karanto labaran duniya. Iran ta karyata ikirarin shugaba Trump na cewa ta nemi a tsagaita wuta. Mr. Trump ya ce zai amince da tsagaita wutar ne idan har aka sake buɗe mashigar Hormuz. Dakarun juyin juya halin Iran sun dage cewa mashigar za ta kasance a rufe har ga makiyan Iran. A wani rubutu da ya wallafa, Mr. Trump ya sake nanata ikirarinsa cewa yakin zai kare cikin makonni 3 masu zuwa. Kalamansa sun sanya kasuwannin hannayen jari na duniya tashi da kuma faduwar farashin mai. An samu rahotannin fashewar abubuwa masu yawa a babban birnin Iran, Tehran, yayin da rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kaddamar da hare-hare kan kayayyakin more rayuwa. Kafafen yada labaran Iran sun ce wasu gine-ginen sarrafa karafa da ke nesa da babban birnin sun lalace sosai. Iran ɗin ta ci gaba da kai hare-hare kan Isra'ila da makwabtanta na yankin Gulf. A Isra'ila akwai rahotannin hare-hare sun ritsa da mutane da dama sun kuma yi barna a kusa da Tel Aviv. Dakarun juyin juya halin Iran sun ce sun kai hari kan wani jirgin ruwa ɗauke da mai a yankin Gulf wanda suka ce na Isra'ila ne. Saudi Arabia said it shot down drones and Qatar said a missile Wakilar BBC ta ce Saudiya ta ce ta kakkaɓo jirage marasa matuƙa, yayin da Qatar ta ce harin makami mai linzami ya faɗa kan wata tankar mai. Shugaban Finland Alexander Stubb ya shaidawa Donald Trump cewa kungiyar tsaro ta NATO tana samun sabon fasali, sannan kuma Turai ita ce take jan ragamar yin hakan. Shugabannin biyu sun tattauna ne ta wayar tarho bayan da Mr. Trump ya ce yana duba yiwuwar janye Amurka daga kungiyar, inda ya bayyana ta a matsayin kyanwar lami. Mr. Stubb ya ce an yi tattaunawar ta fahimtar juna. Rashin jin daɗin Trump da kungiyar NATO ya ƙara munana ne sakamakon rashin son shigar su yakin da yake yi da Iran. Kungiyar NATO da ya kawance ce ta samar da kariya, kuma Amurka ce ta kai wa Iran hari ba aka san haka ba. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kotun kolin Amurka ta saurari muhawara kan matakin da shugaba Trump ya ɗauka na kawo ƙarshen bayar da katin zama ɗan ƙasa kai tsaye ga jarirai da aka haifa a Amurka. Manyan alƙalai masu ra'ayi mazan jiya sun bayyana shakku game da halaccin umarnin shugaban ƙasa da ya bayar, wanda ya haifar da shakku game da ko hakan daidai ne bisa kundin tsarin mulki. The Citizenship Clause was adopted just after the Civil War to grant citizenship to the Babban mai shigar da kara na Amurka kenan ya ce an samar da sashen dokar ta zama ɗan ƙasa ne jim kaɗan ba yakin basasa a ƙasar, domin baiwa sabbin bayan da aka saki damar zama 'yan ƙasa su da 'ya'yansu waɗanda aka tabbatar da mubaya'ar su ga ƙasar. Ya ce dokar ba ta bayar da dama ga baƙi ba. Ana sa ran yanke hukunci kan lamarin nan da watanni 3. Ukraine ta ce hare-haren da Rasha ta kai a yankin Cherkasy na tsakiyar kasar sun kashe mutane 4 tare da raunata wasu. Hare-haren na zuwa ne a daidai lokacin da shugaba Zelensky ke shirin tattaunawa da Amurka don kokarin sake farfaɗo da tattaunawa da Rasha. Moscow ta yi watsi da shawarar da Ukraine ta bayar na tsagaita wuta domin yin bikin Easter, wanda zai kai ga dakatar da hare-hare da ake kaiwa kan kayayyakin samar da makamashi. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda ta kuka ji a cikin labaran duniya. Rahotanni daga Iran sun ce hare-haren Isra'ila ta sama sun lalata babban kamfanin sarrafa karafa na kasar baki ɗayansa, wanda hakan ya kasance babban koma baya ga fannin masana'antar kasar. Rahotanni sun bayyana cewa kamfanin sarrafa karafa na Mubaraka da ke kusa da Isfahan a tsakiyar kasar yana ɗaya daga cikin manyan masana'antun da ke aiki a kasar. Ga rahoton da Abdulhalil ya haɗa mana. Wannan dai shine karo na biyu da aka taɓa kai irin wannan hari a wannan katafaren kamfanin sarrafa karafana da tama a cikin 'yan kwanakin da suka gabata. Fotuna da majigi da sauran bidiyo da aka ɗauka ta na'urar turmaman ɗan adam kan harin na farko a makon da ya gabata ya nuna irin dameji da harin ya haddasa a harabar katafaren kamfanin a ɓangarori biyu. Wannan kamfani na samar da kaya da dubban kamfanoni ke sarrafawa wajen kera kayayyaki iri daban-daban ciki har da kamfanonin ƙasar ta Iran. Kamfanin na kuma kera wasu kayayyaki da ake amfani da su wajen kera makamai masu linzami da kuma abubuwan da ake amfani da su wajen harba makaman. Ganin yadda damejin da aka haddasa ga wasu wurare masu mahimmanci na ƙasar ta Iran ke ƙara girma da yin zurfi. Shugaban ƙasar ta Iran ya sanar da cewa ƙasa a shirye take wajen kawo ƙarshen yakin idan har babu wata magana ta kai musu hari a nan gaba. Shugaba Trump ya sanar da cewa yana fatan kai ƙarshen yakin a cikin makonni 2 ko 3 masu zuwa, tare da cewa ƙasar ta Iran ta tambaya da a tsagaita wuta. To sai dai wani hamzari ba gudu ba. Mai magana da yawun ministan harkokin wajen ƙasar ta Iran ya musunta wannan magana cewa Iran ta nemi da a tsagaita wuta, kamar yadda shugaban ƙasar ta Amurka ya furta. To a gaishe da Abdu Halilu da wannan rahoto. To idan muka je Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta ce ta yi nasarar kama wasu mutum 10 da ake zargi da hannu a kisan wani magidanci Safiyanu Garba da kuma kubutar da matarsa Zainab Muhammad da aka sace. Rundunar ta ce lamarin ya faru ne a unguwar Badariya da ke birnin Kebbi a cikin watan da ya gabata, kuma tun bayan faruwar sa jami'an sashen tattara bayanan sirri da na yaƙi da masu garkuwa da mutane suka so gudanar da bincike da ya kai ga kama masu garkuwan da wasu masu taimaka musu. SP Bashir Usman shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min. Tun lokacin da wannan al'amari ya faru a Badariya a nan cikin birnin Kebbi ranar 13 ga watan Maris na wannan shekara, inda wasu ɓata gari suka shiga gidan wani bawan Allah mai suna Sufiyanu suka sassare shi